من نبي إلا أخذنا أهلها إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke kaddamar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imam Malik dake sabon kaura bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. A yau muna shida ga watan Ramadan. Hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1445 wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiya na 2024. A wannan sura, suratul a'rafi, za mu tashi aya na 180 daidai, inda Ubangiji ta'ala yake cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Ubangiji ta'ala a wannan sura ya ba mu wani irin haske na addu'a, haske na addu'a, salo da tsarin da zaka yi addu'a Allah ya karba cikin gaggawa. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah ta'ala yana da sunaye masu kyau. Wa'annan sunayen fad'uhu biha, idan za ku roƙi Allah to ku roƙe shi da wa'annan sunaye. Sunayen Allah tsarkaka, ya zo cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da sunaye guda 99, duk wanda ya kiyaye su Allah ya ce zai shiga aljanna. Wa'annan sunaye guda 99, man hafizaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Ina ma'anan wanda ya kiyaye su? Ai, man addaha wa hafazaha, wanda ya kirge su kuma ya kiyaye su kuma ya doru akan ma'anansu, yayi imani da irin abin da suke kunshe da shi na ma'ana, dakhala aljanna, to zai shiga aljanna. Wa'annan sunaye an kira su husna ne, ba kawai don kasancewansu alam ba, a'a, da don kasancewansu alam ne ba za a kira su husna ba. Sun zamo husna ne saboda ma yatadammanuhu ko ma yatadammanuha min al-ma'ani al-wasi'a al-jamila, saboda irin abinda sunayen suka kunsa na sunan naki na ma'ana sifofi, sifofi masu kyau, sifofi na cika da kamala da tumbatsa, dukkan irin abin da yake mai kyau ne to ana siffata Allah da shi, dukkan irin abin da yake naƙasu ne ba a siffata Allah da shi. Amma muna fahimta, dukkan irin abin da yake mai kyau ne daidai ne
to ana siffata Allah da shi dukkan irin abin da yake mara kyau ne ba ci a cikin siffan Allah idan ka rike wannan sai a ƙara maka kuma da cewa baka kirkiro sifa a kashin kanka ka danganta ma Allah a matsayin sunan Allah a'a zaka tsikira Allah ne zaka siffata Allah ne da irin abinda Allah ya siffata kansa da shi ko ya kira kansa da shi a matsayin suna ko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi ko ya siffata shi da shi sai Allah ta'ala ya ce ka zaba daga cikin sunan nakin nan na Allah wanda yake sifofi ne na Allah ka kai addu'a da shi ka ce ya Allah don sunanka Ar-Razzaq ka azurta ni ya Allah bi ismika Ar-Razzaq farzuqni ya Allah bi ismika Al-Alim allimni ya Allah saboda sunanka Al-Alim ka sanar da ni ya Allah saboda sunanka Al-Hadi ihdini ka shiryar da ni ya Allah saboda sunanka Al-Wasi ka yalwata mini ya Allah saboda sunanka Al-Mannan ya Allah saboda sunanka Al-Ghafur ya Allah saboda sunanka Ar-Rahim ya Allah da haka da haka da jama'a muna gani wa Ubangiji ta'ala yace walillahi al-asmaul husna Allah ta'ala yana da sunan nake masu kyau al-husna fad'uhu biha ku roke shi da shi wazarul ladina yulhiduna fi asma'i kubar mutanen nan wadanda suke yin ilhadi dangane da sunayen Allah meye ilhadi al-ilhadu huwa al-mailu wal-inhiyadu an at-tariqis sawih in an ce ilhadi shine karkacewa to dukkan mutanen da suke karkata sunan Allah to ka rabu da su karka kasance cikin su idan mushrikai ne idan kuka lura suna da Allata asalin Allata shine Allahu sai suka karkata lafazin suka karkata ma'anan suka kira sunan gunkin su Allata jama'a muna gani suna da Al-Uzza me yasa suke da sunan gunkin su Al-Uzza saboda sunan Allah ne Al-Aziz mabuwayi wanda buwayen sa ya buwayi ko ina da ko ina kuma laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir sunan Allah al-azizu sai suka sa gunkin su al-uzza sunan Allah al-mannanu ma'abucin baiwa ma'abucin kyautayi wanda yake ba wa duk wani mai baiwa baiwa Allah ta'ala ne ya masa wannan baiwar sai suka sa sunan gunkin su manata to irin waɗannan masu karkata sunayen Allah ka rabu da su a cikin wasu aqidu kuma wanda yake sun shigo musulunci su ma suna yin ilhadi ma'ana ga sunan Allah sai su fashi wata fassara ta daban wanda Allah ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi yace ba shi yasa dole ne kai imani da sunayen Allah da sifofinsa ala muradillahi wa ala muradir rasulillahi a bisa muradin Allah a bisa abinda Allah yake nufi a bisa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ni wazarul ladina yulhiduna fi asma'i kubar karabu da wadanda suke yin ilhadi dangane da sunayen Allah karabu da mushrikai karabu da wadanda suke yin tawile tawile dangane da sunayen Allah sunayen Allah ana yadda da su ne kamar yadda suka zo a Qur'ani ko kamar yadda suka zo a hadisi yadda Allah yake nufi kai imani haka din shine daidai bila takyifin wala tashbihin wala ta'til yake ba ba tare da ka ce kaman kaza ne ba saboda baka taba gani ba ba tare da kai koro ka ce ba zai yiwu ba a ce Allah na da kaza sai dai ka kawo wata sifa ta daban amma muna tare na'am sai sa Ubangiji ta'ala yace wazarul ladina yulhiduna fi asma'i domin waɗannan waɗanda suke yin ilhadi a sunayen Allah Allah yace sai juzauna ma kanu ya'malu tabbas za a sakan ka musu
da irin abin da suka kasance suna aikatawa abubuwan da suke aikatawa din nan babu kyau therefore za a dandana musu za a gasa musu aya a hannu saboda su ma sun yi barna dangane da sunayen Allah dangane da sifofin Allah don haka Allah ta'ala zai musu azaba ubangiji ta'ala ya tsire mu gaba daya sai Allah ta'ala ya ce wa min man khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun ubangiji ta'ala a wannan aya sai ya sanar da mu wani babban abu ya gaya mana tasirin mutanen da suke kan gaskiya kuma suke kira akan gaskiya cewa Allah ta'ala ya san da su kuma ya san da zaman su Allah ta'ala ya san da zaman wanda suke kan gaskiya a duniya kuma suna kira akan gaskiya suna hukunci da gaskiya Allah ya ce wa mimman khalaqna daga cikin al'ummomin da mun ka halitta daga cikin halittar da mun ka halitta ummatun akwai wasu tawaga akwai wasu al'umma akwai wasu mutane yahduna bil haqq suna shiryuwa da gaskiya su kansu shiryayyu ne wa bihi ya'dulun kuma da gaskiya ne suke hukunci dan haka kai kokari a rayuwanka ka samu kanka cikin irin wayannan mutane kada ka yadda ka samu kanka a cikin mutanen da ba sa kan gaskiya kuma ba sa hukunci akan gaskiya ba sa kan gaskiya ba sa son gaskiya ba sa son su ji qalallahu ba sa son su ji qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sa son su ji wa'azi ba sa son su ji gargadi ka nisanta kanka da su su wa'annu mutane ne wanda kai a matsayinka na matashi zaka zamo za su zamo abokanka wani mutane ne a matsayinka na dattawa na dattijo za su zamo abokanka wani mutane ne a matsayinki na mace budurwa wasu irin ƴan mata ne waɗanda za ki zamo kawayenki kai ana yi da kai ne direct hypodermic needle theory da kai ake yi direct ka gane cewa su waye ya kamata su zamo abokan hulɗanka Allah ya ce a duniya dai muna da ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun akwai mutanen da suna kan gaskiya suna kira kan gaskiya suna hukunci kan gaskiya to sune mutananka in kunne yaji jiki ya tsira sai Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ubangiji ta'ala sai ya ce kar a baka arife kar ya zama baka gane ba ka gane wallazina kazzabu bi ayatina amma ɗaya gefen waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu ɗaya gefen waɗanda suka fi son ƙarya ɗaya gefen waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya da holewa ta duniya da ƙin Allah da ƙin wa'azi da ƙin karantarwa da ƙin faɗakarwa da ƙin nusarwa da ƙin shiriya da ƙin kira zuwa ga shiriya sanastadrijuhum a duniya yadda za mu musu ba wai za mu kama su ne rana ɗaya mu karya su ba a'a Allah ya ce shi ba zai yi haka ba shi ne mai abin shi ne mai dokan shi ne mai halittan ga tsarinsa ba kawai za a zo ne a ce mutanen kirki ku zama duk abin da ya same ku alheri mutanen banza ko ku zo ku shiga wuta magana ya ƙare a'a Allah ya ce su ɗin ma sanastadrijuhum za mu musu istidraji meye ma'anan istidraji ai al'akhdhu bitadarruji za mu kama su ne kadan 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 mataki mataki suna laifi muna ƙara musu wadata suna laifi muna ƙara musu ni'ima idan ya kafirce sai Allah ya ƙara masa ni'ima sai ya sake kafircewa Allah ya ƙara masa ni'ima duk lokacin da ya ƙara kafircewa ma'ana ya dade ninka azaban da za a masa kenan ranar tashin kiyama har ya ji kaman ba Allah saboda azaban sun ya kai kololuwa kana ganin mutum yana ta'addanci yana karya dokoki yana yin duk abin da ya ga dama dangane da al'amarin addinin Allah amma kuma yana samun ci gaba a rayuwarsa na duniya wannan shi ake kira istidraji shine kuma Allah ta'ala yace zai yi wa bayin Allah da suka ƙaryata Allah suka kemasa ƙasa suka ki suka juya baya shi yasa yace wallazina kazzabu bi ayatina tabbata
ayoyinmu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun zamu musu kamun kazan kuku ta lokacin da busu sani ba Yesu a lokacin da busu yi tsammani ba sai Allah ta'ala ya wa ummi lahum nakaydi mati kama bayani me ake nufi da zamu daura mu kama sai yace sa umli lahum ma'ana wa umli lahum talala zan musu talala ne kama zan yi kaman ban san suna yi ba zan ba su dama su fa dan ba su dama duk wata shegantaka ya duk abinda suka kulla sai su ga sun yi nasara sa umli lahum ma'ana zan musu talala yace kai mai sauraro kai annabin Allah kai mai jin qur'ani ka sani inna kaydi matin makirci ne mai karfi ne idan na kulla shi babu wanda zai tsira inji Allah dan haka ne duk abinda kuke gani yake faruwa a duniya kai a matsayinka na musulmi ka zamo kana da ilimi kana da sani kada ka ce ya kai ne kake sallah kake azumi kake zakka kake hajji ka yarda da Allah amma kuma kai ne kake cikin wahala kake cikin talauci tattar da cewa ga wani nan a America ko a Russia ko a Germany ba ruwan shi da Allah bai ma san Allah ba amma su suke samun technological advancement su suke da economic power su suke da political power and relevance to yanzu da wannan ayan ka san dalili ubangiji ta'ala ya ce sa umli lahum inna kaydi matin Allah ta'ala ya tsare mu Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan dokokinka Allah ka ba mu ikon dabbaka umarninka sai Allah ta'ala ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna إن هو إلا نذير مبين الله تعالى sai sake koma ya dubi kafiran nan ya sake komawa ya dubi wadanda ba su yadda da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam yace awalam yatafakkaru shin ba za su iya yin tunani bane ba ko awalam yanzuru awalam yatafakkaru ba za su yi tunani ba ba za su yi amfani da kwakwalwansu ba ba za su yi nazari ba ta dinga jin irin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ga cewa wannan magana yayi kama da na mawakaci su ga shiryarwansa shin wannan shiryarwan yayi kama da na mahaukaci su ga fadakarwansa shin wannan fadakarwan yayi kama da na mahaukaci su ga duk abinda manzon Allah yace a aikata dan Allah su duba akwai yauta a ciki ka dauko duk wani abu wanda ka san annabi ya ce ayi kar ka rage ko daya zaka samu wannan bai yi kama da na mahaukaci babu gajin tunani a ciki babu gajin hikima ko dabara a ciki hannan ka sake kallon duk abinda annabi ya ce a bari kar ayi sai ka samu karshen hikima karshen tunani karshen hangen nesa karshen tattali na lafiya tattali na arziki tattali na fahimta yana cikin wannan abu misali annabi yace kar ayi zina haka ne to yanzu dan Allah ne alheri cikin yin zina ka dauki ruwanka ka zuba a farjin da ya haramta maka a aifi shegu a aifi ƴaƴa tsinannu wanda za su zamo bala'i a doron ƙasa akwai alheri cikin wannan ya ce kar a sha giya shan giya bayan illoli da yake yi a gangan jiki ga illoli a tunani illoli a kwakwalwa jan bala'i da yake yi saboda an bugu ga zubar da mutunci akwai rashin tunani cewa kar ka sha giya ya ce kar kai sata ka dubi sata kaya ne wanda ba naka ba gumin wani ne wanda ba guminka ba sai wani ya zo ya ce kar kai sata akwai wani hikimar da ya wuce a ce kar kai sata
to haka duk dokokin Allah da duk dokokin manzon Allah duk abinda annabin Allah yace yi sai ka samu akwai hikima a ciki duk abinda annabin Allah yace bari sai ka samu cikin barin nan hikima yake shi yasa Allah ya kalubalanci kowa a duniya yace awalam yanzur awalam yatafakkaru shin me yasa ba za su yi tunani ba limadha la yastamiluna uqulahum me yasa ba za su yi amfani da hankalinsu bane ba su ga ma bi sahibihim min janna wannan mutumin nasu wannan abokin nasu wannan manzan da aka tura musu wallahi babu wani abin da ya shafi hauka tattare da shi babu abin da ya shafi gajin tunani tattare da shi duk wanda zai faɗi wannan ya nusar da kai ya karantar da kai ya gaya maka gaskiya ya faɗa maka abin da zai cece ka in huwa illa nazirun mubin tabbas zaka gane cewa shi ba kowa bane ba illa nazirun face mai gargadi ne almubin a bayyane mai bayyanawan gargadi Allah ta'ala ya datar da mu sai Allah ya sake ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allah وما خلق الله من شيء وعن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون وبيجي تعالى سيسا كبار وانا أسايمن يتي أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض أولم ينظروا fi malakuti samawati wal ardh ko kuma ba za su yi tunani ba su kalli irin halittan sama da irin halittan ƙasa yanzu saman nan abin da yake ciki zai yiwu a ce yayi kansa eh zai yiwu sama guda bakwai ɗaya kan ɗaya ɗaya kan ɗaya ga halittu masu tarin yawa a ciki amma a ce haka kawai ba wani ne ya yi shi ba Allah ya ce ba za su duba ba kafirai ba su da kwakwalwa ne ba za su yi nazari ba ina amfanin hankalin da aka ba su awalam yanzuru fi malakuti samawati ba za su duba su ga halittun da ke cikin saman ba kenan wannan ya gwada cewa akwai halittun da Allah ta'ala ya tara a cikin samaniya kai kanka kaga rana a ina take wata ita dai kanta o'o kaga wata a ina yake sama shi yayi kansa o'o kaga tauraro a ina yake sama shi yayi kansa o'o kaga hadari a ina yake sama shi yayi kansa o'o da sauransu da sauransu da sauransu awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh to ka dawo kasa kaga halittan kasa kaga kogi kai kanka ka san ba shi yayi kansa ba kaga dutsi ba shi yayi kansa ba kaga itace ba shi yayi kansa ba kaga ciyayi ba su suka yi kansu ba kaga dabbobi ba su suka yi kansu ba kaga kaji ba su suka yi kansu ba kaga da yawa daga cikin halittan da ke kasa to in ka yadda ba su suka yi kansu ba ka je ga assignment kowanne ka je ka duba amfanin sa don ka gane karfin kudura na Allah subhanahu wataala shi yasa aka ce alqur'ani shi yace ai ilimin boko ka je ka duba is an assignment given to you assignment ne Allah ta'ala ya baka idan ka ga dutse kar ka bari haka a'a ka je ka yi nazari kan halittar dutse sai ka ga abin mamaki masana dutse suka ce wannan dutse da kuke gani family ne su kansu family ne ina ma'anar su kansu family wannan dutsen na da alaka da wannan dutsen zuriya zuriya ne zuriya kaza yana wuri kaza suna da yan uwa a wuri kaza haka itatuwa suke haka koguna suke yanzu wannan kadai ba zai sa ka tunani ba Allah ta'ala ya ce kai burukuji duk abinda ka gani wa ma min shay'in illa umamun amsalukum babu wani abu wanda za ku duba ku gani facin su ma al'ummomi ne kamar
duk abin da kamar yadda kai al'umma ne kana da sarki kana da dakaci kana da mai anguwa kana da wa kana da kani kuna magana kuna tattauna matsalolinku to haka dabbobi suke haka shanu suke haka tururuwa take haka saniya haka kaji haka daga cikin halittun da kake gani to wannan kadai bai isa yasa ka gane cewa ubangijin da yayi wannan ya kamata in ya baka umarni ka bi ma ya kamata a ce ya isa ya kamata a ce wannan kadai ya ishe ka shi yasa ubangiji ta'ala yake cewa awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh وما خلق الله من شيء da dukkan irin abinda Allah ya halitta ko meye in halittan Allah ne inji Allah yace dauke shi kai nazari a kansa sai kaga abun mamaki sai kaga hikima na Allah sai kaga girman kudura na Allah sai kaga iyawa na Allah sai kaga kasancewan Allah gagara ba dan koda tantani ne koda shanshani ne yake tafiya a ƙasa ka kalli yadda yake tafiyan kawai ballantana kuma ka dawo wurin masana su gaya maka wannan ga yanda yake rayuwa ga matansa ga yanda suke saduwa ga yanda suke kwana kuma ga amfanin shi wa dan adam Allah ya ce duk wani abin da ya halitta ko meye an baka dama ka je ka dauka kai nazari a kansa sai ya isa ka gane cewa Allah wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajalukum haba ba za su yi tunani ba su gane cewa su kansu fa iqtaraba ajalukum ajalinsu ya kusa ka tambayi kanka shekara nawa kai kuma shekara nawa zai rage maka idan yan shekaru ana ajiyewa ne 60 au 70 kowa a duniya in zai yi projecting din rayuwa in abin yayi projecting din rayuwa ne to ya dauka zai shekara 60 ne ko 70 to fa daga zaran kai 40 ka dinga jin saura nawa in kuma kai 50 fa to in ka zama malam wane fa barbare ne shekara 70 kaga kenan koyo ko gobe alaysa kadhalika na'am kudan haka kowa ya dinga yin irin wannan nazar zai gane cewa ashe babu lokacin fantamawa ashe babu lokacin ta'addanci ashe babu lokacin zalunci ashe lokacin naka koma ga Allah ne shine yafi maka sauki Allah ta'ala ka da tsari sai ubangiji ta'ala ya ce من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون كافر ننسى الله يتي فبأي حديث بعده يؤمنون دان الله غا وتا مغانا ان جاء الله دو وندا يسني يا دغا هانو يا فدا الله تعالى ياي تمبايا yanzu na isar da tambayan wa mutanen masallacin nan cike har da kewaye wanda ya san an san ya daga hannu ya faɗa mecece tambayan Allah ya ce irin wannan bayanan da muke yi fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun dan Allah da wata magana kuma ya kamata su yi imani ba wannan zancen ba wani abin da ya kamata a ce an gaya musu sun yadda da shi ba wannan ba eh akwai babu Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minu to da wata magana da wani zancen za su yi imani su yadda da shi bayan wannan alqur'ani da wani zancen ya kamata su yi imani su yadda da shi bayan wannan zance na Allah da wani zancen ya kamata su yi imani su yadda da shi bayan irin waɗannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa bi ayyi hadisin ba'da huyu ko wani zancen da ya kamata su yi imani babu don haka
abinda yasa ba su yi imani ba bata ne, abinda yasa ba su yadda da gargadi ba bata ce, kuma may yudillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Man yudhilillahu fala hadiya la, Allah ya ce duk wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ya batar da shi to babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa yazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma ya basu suna taimuwa a cikin batar su. Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله يتي يسألونك عن الساعة متاني كافري sai su dinga tambayanka dangane da tashin kiyama. Kai gargadi ka ce a ji tsoron Allah saboda akwai ranar da za a tashi kiyama. Ka maimaita kiyama, kiyama, kiyama. Yas'alunaka 'anil sa'a, sai su ce to wai wannan kiyaman yayi ya zo mana, ko yaushe ne kiyaman za ta zo? Ayyana musaha, yaushe za a turo ta? Ita kiyamar a gaya mana. Qul innama ilmuha inda rabbi, to gaya musu ya Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, ilimin ranan da za a tashi kiyama yana wurin Ubangiji, ni kai na ban sani ba. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, babu wanda zai bayyana ta ga lokacinta ya ce lokaci kaza ne za a yi tashin kiyama, ba wanda yake da wannan iko sai Allah. Babu wanda zai kawo ta in lokacinta ya yi sai Allah. Saqulat fis samawati wal ardi, sanin lokacin tashin kiyama ya yi nauyi wa mutan sama da mutan ƙasa, ba wanda ya sani. Halittun sama da mala'iku da duk waɗanda suke sama, ba wanda ya sani sai Allah. Halittun ƙasa da mutane da aljanu da dabbobi da duk abin da Allah ya halitta a ƙasa, babu wanda ya san ranan da za a tashi kiyama sai Allah. Taqulat fis samawati wal ardi, ilimin sanin tashin kiyama ya yi nauyi wa halittan sama da ƙasa, kuma ku sani la ta'atikum illa baghta, kiyaman nan ba za ta zo muku ba sai dai a afke. Ba ku yi sani ba, ba ku yi aune ba. Lokacin da kiyama za ta zo, mai shago ya buɗe shagonsa ya yi shara, ɗan koli ya kasa kayansa, mai tafiya a mota direba yana ta kan tuki, mai neman fasinja yana ce ku zo liman katagun, ku zo ina na Bauchi, ina na Das, ina na kaza kaza, kowa na cikin harka. A lokacin ne kiyama za ta dubi. La ta'atikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai dai baghtatan, ba ku yi aune ba. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun, Allah ya ce ina mamakin mutanen, suna tambayanka, suna matsa maka kaman kai ne ka ɓoye lokacin tashin kiyama. إنما علمها عند الله قيامس قل إنما علمها عند الله علم تاشن كياما ينا وجن و ينا وجن الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون سيدي مفيا يوم تانيب سسان أكبا. الله تعالى كتبت رمانا دا إيماني مني إيماني أخيران دا ذا أتاشي كياما مني إيماني ذا أساكن كاو بايد أيوكنسو
in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran Allah ta'ala ka gafarta mana abinda muka girba na sharri ya Allah ka rubuta mana ladan abinda muka yi na alheri Allahumma ajina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka fa innahu la yizu man adaita wa la yizillu man walaita تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدي دي ونن وتان رمضان كذا أمن تاد ينقوى ودن ديكي الله تعالى يكاد بي رايوانسو musasu a cikin addu'a a baya bayan nan akwai malam dahiru makwabcinmu Allah ta'ala ya masa rasuwa jiya sashi a cikin addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa Allah ya ji kansa da rahama Allah ya kyautata abin da ya bari baya Allah albarkaci zuri'arsa akwai yan uwa waɗanda suke kwance ba lafiya kamar akwai baba boka har yanzu bashi da lafiya Allah ta'ala ya bashi lafiya Allah ya kankare masa abin da ya diba na zulubai Allah ya sa wannan jinya ya zama kankaren zulubi gare shi Allah kuma ya tayar da kafadansa ya bashi lafiya yan uwa da suke bukatan addu'o'i na alheri ya Allah muna roƙon Allah muna kamun kafa da ayyuka da muke gabatarwa karɓaɓɓu a wajenka ya Allah ka biya musu bukatu yan uwa da suke da addu'a suke bukatan addu'o'i na alheri ya Allah ka biya musu bukatunsu ya Allah ka biya mana bukatunmu gaba daya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.